Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayya Allah. Allah wannan abin da suke faruwa masifu na duniya ya Allah. Allah ka mana maganin su. Allah ka ɗaga musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka karya kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka ɗaukaka musulunci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. ‘Yan uwana matasa mu riƙe ibada. Domin wannan abubuwan masifu da suke faruwa, mu ne matasa manyan gobe, ba mu san me gobe za ta haifar ba. Mu tsaya, mu nutsu, mu bi Allah, mu bi iyayenmu sau da ƙafa. Shi kaɗai wannan zai sa mu tsira. Allah, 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 na roƙe ka da sunayenka tsarkaka 100 Allah ka kare mu daga wannan masifu da suke tunkaro mu ya Allah. Ba wani wanda zai zo ya latsa mu ya mana wasa da addininmu. Muna ji muna gani mu shiru ban fito mun nuna ɓacin ranmu ba. Domin idan muka yi shiru kaga ba mu ɗauki addininmu da muhimmanci ba kenan. Wani abubuwan da suke faruwa muna nuna koyi da shigarsu ne, shi ya saka har suke latsa addininmu. Idan suka latsa suka ga mun yi shiru dan mu baka saka zo ka taɓa musulunci ba ko ba daukaka ba in yanar gizo ce in network ne kai wallahi baka isa ba. Mu ba isa a zo a ci mutuncin addininmu ba sai inda ƙarfinmu ya ƙare, sai dai kuma in ranmu ne ya ƙare. Ba za ka taɓa addinin musulunci mu ƙyale ka ba, ƙarya kake wallahi. Ba ɗaukaka ba, mu za ga ɗaukaka, duk ɗaukakar ka ai ba kai talauci ba. Kuma addinin musulunci ba addini ne na wasa ba. Ba za ka zo ka ci mutuncin addinin musulunci ba. Muna ji muna gani mu shiru saboda kai ka wani ɗaukaka kai waye. Diskancinka akwai iska da yawa an yi sun wuce. Saboda haka mu musulmai ne, 'ya'yan musulmai ne, jikokin musulmai ne, 'ya'yanmu wanda za mu haifa musulmai ne, su ma wanda za su haifa musulmai ne insha Allahu. Don haka ba wanda zai latsa addinin musulunci. Muna ji muna gani mu ƙyale shi wallahi. Shigan musulunci ita ce kai ke saka kaya na kamala wanda kowa in ya ganka sai ma kallon mutunci 'yan uwana. Kuma mu riƙe ibada matasa, mu riƙe ibada. Wannan musifu da suke damu yana ɗaya daga cikin rashin riƙe ibada da kuma rashin girmama na gaba da mu. Mu bi iyayenmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Allah ka raba mu da sharrin munafukai, sharrin masu munafurci,